album mai suna Kukan Kurciya. Kukan Kurciya abin tausayi da ban al'ajabi. Kukan kurciya in ka tuna kukuru kuku take furtawa, shi ubangiji kalibu kulli shay'in tini ya ji mai take furtawa. Kukuru kuku ka ji kukan har in ka sani in nayi ma fatawa. Yanzu dai misalin da zanya akai da nishadi cikin faɗakarwa. Wannan haka yake salon fasaha kenan daga bakin fasihi mai salo irin na zamani, wato Murtala Sadauki ya nutsi tsab wajen kawo muku abin da zai gamsar da ku. Ku jiya mun wannan. Ruwa ne kuma duk iyaka karfinsa, in ya fito ruwa ya zama nama abinci da bakalashe. Ita gaskiya ko guda ɗaya ce kowa anan gun ya santa, wanda duk ya faɗo kan samani na tabbata ya saki reshe. Gari na banza wai aka ce a farau-farau duk zai kare, tubali na doka ba shi gini ko an yi mato zai rushe. Wanda duk ya san hanyar nema hakika yana tare da samu, yau da gobe sai ikon Allah, haka ne batun in ji Bahaushe. Faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. Sangari dai zai waye, ai gobe daɗi na da ita saurin zuwa in ji Bahaushe. Ga wata ma. Kundin ya samu ƙayataccen aiki. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi wannan namba kamar haka: 08089852200. Yana nan tabe.